Assalamu alaikum jama'a. Na san da daman mu muna da labarin cewa hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC sun ba da sanarwar cewa duk wanda bai yi linkin na layin shi da nin numban shi ba to za a rufe layin shi. So mutane da dama sun shiga cikin tunanin yaya za su yi su je su yi linkin na national ID card numban su wato nin kenan da layin su. Suna ɗauka cewa kamar yadda ake rijistan sim card haka shi ma ake bukata. To yana so in sanar da ku yau cewa ba yanda kuke tunanin nan bane haka yake. Za ka iya yi cikin sauƙi kana zaune a ɗakinka kawai wayanka za ka ɗauka ka yi rijistan da kanka wato ka ya haɗa layinka da kuma national ID card numbanka. Abin da dai kurun kake bukata shine ya zamana cewa kana da national ID card naka a hannunka ko kuma kana da numban da ka yi rijistan national ID card ɗin da shi wato sim card naka da ka yi registration a wurin yin sim card ɗin da ka yi registration na national ID card ɗin da shi. So yau dai za mu nuna muku yadda za ku haɗa shi ne za ka garzaya ne ka yi dialing na code kamar haka yadda kuke gani *785# sai ka yi dialing haka. So idan ka yi dialing haka zai baka za ka sa national ID card number ka wannan da kuke gani ya nuna muku. National ID card number dai numbobi ne guda 11. So idan zai baka a nan gurin wato ka sa number national ID card naka kenan. So abinda za ka yi shine idan ka duba jikin national ID card naka za ka ga akwai inda aka rubuta NIN. Bayan NIN nan za ka kalla an sa wasu numbobi a gaban shi wato nin numban ka kenan. Su ne wannan numbobin din ne kwaya 11 ne a gurin. Numba ne kurun zalla babu ABC ko kuma wani abubuwa, numbobi ne zalla. Idan ka kalla ba numba bane zalla a gurin to wannan ba shi bane nin numban ka, don nin numba yana zuwa ne kwaya 11 kuma numbobi ne zalla. Jama'a kar a manta numba ne zalla kawai za ka gani a guri babu wasu harufa. So idan ka ɗauki wannan numbobin guda 11 sai ka zo ka sa su a nan. Da zaran ka sa su a nan sai ka danna send. Misali ka sa su a nan numbobin din sai ka danna send. To kana tura da zaran ka tura da shi kenan ka yi submitting na nin numban ka. Baka bukatan sai ka je office na MTN ka bi layi. Yanzu an kawo maka sauki baka bukatan haka, kurun za ka yi ne da wayanka. Sannan kuma ko da layin MTN naka din guda 2, 3 duk za ka iya yi. Kawai za ka danna *785 din ne sai ka sa wannan nin numban kan din guda ɗaya. Shikenan in ka yi haka ka haɗa numbobin kenan. To jama'a mun gode da bamu lokacin ku da kuka yi, da fatan kuma wannan bidiyon din zai amfanar. Don haka don Allah a yi sharing nashi ga yan uwa da abokan arziki saboda kar a zo su ma a rufe musu layin su daga baya kuma suna neman yaya za su yi, suna zuwa kuma suna kokarin kuma a wal kuma ga zai ko kuma a buɗe layi. Gwada ka yi linkin nashi tun da sauran lokaci, tun kamun lokaci ya ƙure ma, kar a zo ana da na sani. Mun gode jama'a. Kar a manta yi subscription da channel namu domin samun bidiyoyi masu amfani masu ilmantarwa. Insha Allah za mu rinka kawo muku akan wannan channel namu. Sannan duk wani matsala da kuke da shi za ku iya tuntuɓan mu ta comment, za ka iya rubuta matsala ko kuma abun da baka fahimta ba. Yawwa.